baba abokai ne za mu zaba bana mun ga siyasa APC jam'iyya ce babba a jihar Bauchi baba abokai ne muka wa zabe bana mun ga siyasa APC jam'iyya ce babba a jihar Bauchi baba abokai ne muka wa zabe farkon wage na Allah sarki kai ne rafa rabi bani basira zan wage jigo a jihar babba baba abokai muka so a jihar baba baba bana mun ga siyasa ka tuna buga baba haku babba kana da mutunci mun shaida san ba ka maye ka zarci su koko sun koma tamkar wasu yan maye kasu wata da wata sun koma gefe sai su maye dukkan kuri'un baba habu kai ne zamu ba kyauta bana mun ga siyasa APC jam'iyya ce babba a jihar Bauchi baba habu kai a jihar Bauchi baba habu kai ne zamu zaba a jihar Bauchi mun ci uban dukkanin wasu yan malafa ita ko PDP ta koma tamkar wasu maroka APC jam'iyya mu rike ita zan kuma baka ba a jihar Bauchi baba habu kai ne muka wa mai take da lema APC ta janye yan samba na barista muka sa zaɓin mu da kyau kuma ba kwaba APC na mu jam'iyya ce mai alfarma a jihar Bauchi baba habu kai ne muka wa zaɓe haba baba habu kai ne muka wa zaɓe garara ya zambi ko baba ya bayyana APC ta lashe dukkan zaɓe ga baba habu gwamna na Buhari baya gaba a kudu da arewa kola tunubu za mu zaba bana mun ga siyasa APC jam'iyya ce babba a jihar Bauchi baba habu kai ne muka waka mun kirwata PDP mun ba ta wuta ba kayanta masu sun koma gefe kuma yau fara nan ta ita PDP dan faso na san ba sauranta lema ta yaki har abada ba za ta yi wani ba a jihar Bauchi mu baba habu kai ne za mu zaba ga su sula a gefe sun koma duk raɗe-raɗe